sama ya kasa mata auren su an daura na Abubakar ango ne Aisha ce fa amarya. Mai sama mai kasa mata auren su an daura Abubakar ango ne Aisha ce fa amarya. Mai sama mai kasa sarki na da kai nake farawa tare baiwa basira waka ne tsarawa inda auren su an daura gashi abun burgewa ya amarya ki murna An yi auren soyayya dan amana ga amarya ga ango. ai rana ba ta ƙarya ba ruwan madarin shirka alkawarin Allah ne yau Aisha ta zama matarka to rike karkon gaske karka bari mata koka An yi auren soyayya ga amarya ga ango. ga goma ta can kwallo yau masoya sun kwallo da furen kakin dirmo kun ji kirarin dan kwallo ga iskar yaro na zo wakar auren na kwallo An yi auren soyayya ga amarya ga ango. a yau soyayya ta kare kun kai matakin kauna zan muku fatan alkhairi Allah kare yin barna ko da sabani ya zo sai ku tsaya ku tattauna ai kalmar so mai daɗi kun ta sai kai furtawa kun ga aure riba ne inda ya yi daurewa babu fushi ba gaba ko da an yi sabawa gaske yaro ne roko Allah ne ma bantawa mai kyawu mai tsafta sannan kun hali kar ai kushewa ilimin addini dai ya Allah kai amsawa Abubakar ango ne Aisha amarya alkawari kwan dauka Allah sa ku cetawa Mai sama mai kasa mata auren su an daura Abubakar ango ne Aisha ce fa amarya. mai tafiya sannu sannu na san baya kazawa Aisha gane gwanki kunne zaki budewa yanda kike so an baki dan Allah ki zaunawa kaunai dogon al'umma masu san sirabawa fatan kare kunku eske bana fasawa Mai sama mai kasa mata auren su an daura Abubakar ango ne Aisha ce fa amarya. Abubakar ango ne Aisha ko amarya doran gini zane na faɗa babu sanya ai shagali bidiri mata ai shagali bidiri mata kun ta rawa da bikin gata Allah karo kauna ango kai da amarya gaske ne muku ban kwana Allah kai mu ran sona ango da amarya ango da amarya ango da amarya ango da amarya Allah kai mu ran sona